me yasa muke damun kanmu? Me yasa kake disturbing kanka? Wani ya samu, nima ya kamata in samu. Wani na da kaza, ya kamata a ce nima ina da kaza. Fa fi ayi shay'in tazhabu an-nafs hasratan? Me yasa wa kad qassama ar-rahman rizqa halaik? Allah ya riga ya ba ku, sai sa kaka damu kanka. My brothers and sisters, don't disturb yourself. Ka tsaya daidai kaɗan da Allah ya baka, kama da hannu biyu ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce ya Musa kun wasiqan min rizqin madmunin lak ma dama haza'ini mamlu'a wa haza'ini la tanfadu abada. Allah ce Musa yadda da abin da ni Allah na baka. Allah ce kaga banki na bai taɓa ƙarewa, wa haza'ini mamlu'a wa haza'ini la tanfadu abada. Allah ce banki na bai ƙarewa, amma ku bankin ku ya kare, World Bank ya kare, American Bank ya kare, Philadelphia Bank ya kare, ma inda kun yanfadu wa ma inda Allah baqi. Wanda kuke da shi duniya Allah ce ya kare, amma Allah ce bankin sa yana nan bai karewa har tashin alkiyama.